أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka yi alkawari a ɗazu, muka ce za mu gabatar da muhadara na musamman ko saƙo na musamman zuwa ga ɗan uwa Anas Idris daga jihar Kano, wanda cikin title na wannan karatu ‘yan uwa ko saƙo da ga kalmomi masu ɗan tsauri. Waɗannan kalmomi na rubuta su ne sakamakon tunasarwa da jan kunne ga shi Anas Idris, saboda kar ya yi wasa, saboda ƙiyayya da kuma hasada da yake da wasu mutane, kar ya kai shi zuwa ga faɗawa cikin kafirci ko kuma munafurci kamar yadda da yawan mutane suke zarginsa da shi. ‘Yan uwa, na ga wani saƙo na Anas Idris da yake isarwa game da abin da ya shafi hoto, wanda gaskiya na ji takaici sosai. A matsayinsa na ɗalibin ilimi wanda nake ganin kamar ya san manhaji ta ahlus sunna, so amma kuma sai na ga gaba ɗaya ya sauka a kai. Yana so ya isarwa jama'a cewa hoto halal ne, so sai ta ƙoƙarin kawo maganganun malamai, kuma yi munanan maganganu da munanan lafuza, wanda waɗannan lafuza ɗin gaba ɗaya yana jefa su ne zuwa ga asalin wanda ya haramta hoto, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. So abin da muka imani da shi ‘yan uwa shine hadisai sun inganta, su tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta hoto. So shi kuma Anas kai tsaye yana amfani da wasu lafuza cewa akwai kamar alaman gidadanci, akwai alaman jahilci ga wanda yake ce hoto haramun ne. Alhali wanda ya ce hoto haramun ɗin nan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce hoto haramun ne. Ba wani malamin da ya sai ce hoto haramun ne in ba da ba duk lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hoto haramun ba ne. So amma Anas sai yana nuna kamar ma akwai wauta, akwai rashin hankali, akwai dolanci a cewa hoto haramun ne. Kaga wannan saƙon zuwa ga wa yake isarwa? Zuwa ga wanda ya haramta hoto. So wannan kalma akwai kafirci a cikinta. Muna ma nasiha ka tuba, ka zo ka nemi gafaran Allah. Waɗannan kalmomi da ka faɗa cewa akwai dolanci ko akwai jahilci ko akwai rashin wayewa da gidadanci ga haramta hoto, wannan kalma ka zo ka jinye ta da wuri. Saboda da mu karanta hadisan hoto, wa ya haramta hoton? Ba wani malamin da ya haramta hoto, manzon Allah ne ya haramta. Kuma ƙa'ida ta musulunci shine wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai dace wani mumini namiji ba ko wata mumina mace Allah da manzon Allah su yi hukunci har ka ji kana da zaɓi akan maganan wani malami? Ana ce Allah ya ce, kana ce Usaimin ya ce? Ana ce manzon Allah ya ce, kana ce Usaimin ya ce? A ce ma manzon Allah ya ce, ka ce Usaimin ya ce? Ka ce a matsala ce ijtihadiyya akan abin da ya tabbata ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai albarka? Ana faɗa kana ce Usaimin ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, yaushe zamani yayi nisa haka? Yaushe ahlus sunna da a zo ana ce Annabi ya ce, yana ce wane ya ce? Abdullahi ɗan Abbas ya ce wallahi ya yi kusa a yi muku ruwan duwatsu, ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce? Ana ce ma manzon Allah ya ce, iza sahal hadisu fa huwa mazhabi? Iza sahal hadisu fa huwa mazhabi, abinda malamai suka faɗa kenan, haka Maliku ya faɗa, haka Shafi'i ya faɗa, haka Ahmad ya faɗa. Amma ana ce ma manzon Allah ya ce, kana ce ma Usaimin ya ce? Idan ana maganar manzon Allah, wa yake kawo maganar Usaimin? ‘Yan uwa, wannan magana akwai kafurci, akwai rashin tunani, hasada yana so ya jefa ka cikin halaka. Manzon Allah ya faɗa abu kana ce wane ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Anas, ina ma nasiha ka ji tsoron Allah,
waɗannan kalmomi da kai ka dawo ka janye su. Bai kamata kana kwatin hadisin manzon Allah kuma kana ce wane ma ya ce kaza. Wane yana faɗa akan abin da ya shafi maganar manzon Allah? Matsala ijtihadiyya ƴan uwa ba ita bace matsalan da ba maganar manzon Allah akai. Matsalan da akwai maganar manzon Allah a fili shine da aka ce matsala ce ijtihadiyya. To da wa aka yi saɓani da manzon Allah da waye? Da Usaimi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ta girma, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Wannan magana ƙarya ce, wannan maganan ta girmama. Don haka ƴan uwa, hadisai sun inganta cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta hoto, kuma waɗanda suke cewa hoton fotografiya da hoto na zane daban-daban ne, wanda aka zana da hannu, da hoto da aka ɗauka da kyamara, da ba abu ne guda biyu daban-daban ne, wancan halal ne, wannan haramun. So abin da nake so ku gane shi ne, idan aka ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zanen hoto ne da hannu, sai manzon Allah ya ce haramun ne. Sai aka ce to wannan hoton zamanin nan, shi hoto ne da ake yi da inji, to amma shi halal ne. So kaga abu ne mai sauki sai mu ce to ga kiyasi irinsa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana giya ‘yar gargajiya, yanzu kuma ana giya ‘yar kamfani, ‘yar kwalba, ‘yan uwa shikenan wancan giyan halal ne, haramun ne na zamanin manzon Allah. Wannan giya ‘yar kwalba ita kuma yau tunda ita ta ‘yar inji ce, ita ba da hannu aka taɓa ta ba ‘yan uwa, ba da hannu aka dama wannan giyan ba, ita wannan giyan wannan zamanin a inji aka zuba aka sarrafa ta, don haka ita halal ne? Wannan wani irin kiyasi ne ‘yan uwa. Manzo Allah ya ce, Sura haramun ne kai ka ce wai akwai na da akwai na yanzu? Kuma yanzu ka ɗauka a hankali, da suran da wanda aka zana da hannu, da suran da aka ɗauka da fotografiya, wanne ne tafi fitowa fili? Wata sura ne hoton da ake neman tafi fita yadda ake so? Kuma me asalin dalilin da ya sa manzo Allah ya haramta hoto? Shine kar a bauta ma wani Allah da hoto. Waɗanda suke ɗaukan hoton iyasu su sa a wuyayensu, masu yawo da hoton iyasu su sa a jikin mashinansu, masu sa hoton tijjani a motocinsu ‘yan uwa, hoton zane ne ko kuma hoton fotografiya. Illan da manzon Allah ya hana tana nan ko ba ta nan? Me yasa mutane suke daƙiƙai ne ba sa gane lissafi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi haramtawa ya haramta ne hoto yace, kuma illan yake dubawa babu illan ne? Yanzu ba a bauta ma hotuna ne? Kaje Iran, masu bautan kaburburan Husaini, da masu bautan kaburburan Kumaini, da wani hoto suke amfani na zane ko fotografiya, da hoton zane suke amfani. To ashe illan har yanzu tana nan. Illan tana nan ba abin da ya cire wannan illan. Don haka idan ka ce hoton da haramun ne na zanen hannu, hoton yanzu halal ne, kaga za mu ce giyan da haramun ne, giyan inji ne yanzu halal ne, wanda zai sha giya sai je ya sha halal kenan. Saboda ita da inji aka yi ba dama ta aka yi da ƙwarya ba, ba da ludayi aka dama ta ba. Wannan kiyasin wallahi ɓatacciyar kiyasi ne, ba ta kama hankali. Dalilin da yasa kuke halatta hoto da malamanku, dalili ne guda ɗaya, shine shugabanni suna yi, gwamnoni suna yi, shugabanni suna yi, sarakuna suna yi. Kar a ce an hana a rufe kofar abinci. To in da ku je ku yi haramun ɗinku, ku yi haramun ɗinku. Amma haramtawa fa, ka san hukuncinsa a musulunci kafirci ne. Halatta haramun kafirci ne a shari'ar musulunci. Don haka Malam Anas ka ɗauko hanya mai hatsari. Na farko kana ƙoƙarin sai ka halatta abin da manzon Allah ya haramta. Na biyu kana kausasa harce kana ce akwai dolanci a halatta hoto, a haramta hoto. Akwai rashin hankali, kaga kana dangana wa manzon Allah kenan. Rashin hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ta yi muni, ya kamata ka tuba. Abu na uku shine Allah da manzo sun yi hukunci, kai kana so ka nuna hukuncin su bai yi ba, akwai na wani. Ayan da muka karanta ɗazu, bai dace mumini namiji ko mumina mace idan Allah suka yi hukunci da manzonsa, wani ya ce yana da zaɓi, har kai kana da na wani malami? So kaga wannan shi ma fa kafirci ne, munafurci ne, munafukai kadai su kadai ne a zamanin manzon Allah
idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci suke cewa wannan hukuncin bai yi ba, da su ɗauko hukuncin wane. Don haka, wallahi Anas Idris ka ji tsoron Allah. Anas Idris ka ji tsoron Allah. Anas Idris ka ji tsoron Allah. Kar ƙiyayya da dutsen tanshi ta sa ka halaka. Kar ƙiyayya da malaman dutsen tanshi ta jefa ka cikin masifa. Kana ɗauko hoto kana neman sai ka halatta. Kuma hatta shi Usaimin ɗin da ya halatta, daga baya ya dawo ya janye. Za mu zo insha Allah za mu karanta, ya janye wancan fatawa da yake sakamakon wannan ƙofa da ya buɗe na hoton ya sa mutane suna ta ɗaukan hoto a lokacin. Aka sake dawo aka masa tambaya, ya janye wannan fatawa tashi. Amma kun dawo kun riƙe ta, kuna haɗa maganar manzon Allah da maganar Usaimin. Kai ina ake haɗa maganar manzon Allah ma da maganar Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Ali? Balantana Usaimin. Malami ɗan wannan zamanin ka ɗauko maganarsa kana haɗa kana karata da na manzon Allah. ‘Yan uwa hadisai ne fa ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a cikin hadisin da Imamul Bukhari ya fitar da Muslim, Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisi mai namba hadisi mai namba 5951. Imamul Bukhari ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal ladhina yasna'una as-sura yu'adhibuna yawmal qiyamati yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, waɗanda suke zana hotuna za a azabtar da su ranar alkiyama, yuqalu lahum, da a ce musu ahyu ma khalaqtum, ku rayar da abin da kuka halitta, abin da kuka zana, hoton da kuka yi kusa masa rai. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya dawo daga tafiya, a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 5,000, ko Imam Muslim Bukhari ya rawaito hadisi na 5,954. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya dawo daga tafiya wata rana, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min safarin. Nana Aisha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiya wata rana, wa qad assartu sahawatan li biqiramin fihi tamathilin. Nana Aisha ta ce, gashi na lullube, ina sanya labule a ɗan gaban durowa na lullube gaban durowa. Shine kiram. Fihi tamasil, wanda a jikin wannan labule ɗin akwai hotuna a jiki. Falamma ra'ahu, kaga ba ma magana mai inuwa ake ba kenan. Tunda labule ne wanda a jikin labule ɗin akwai hotuna. Falamma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama talawwana wajhahu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wannan hotuna ɗin, sai ransa ya ɓaci, fiskansa ya canza. Wa qala ya Aisha, ashaddu an-nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahuna bi khalqillahi azza wa jalla. Manzo Allah ya ce mata, ya Aisha, mutanen da suka fi tsananin shan azaba ranar kiyama su ne mutanen da suke kwaikwayon halittan Allah. Aisha ta ce, na ɗauki wannan labule, na yayyanka shi gutsu-gutsu sai na mai da shi fulo. Imamul Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi ɗin. Hadisai sun tabbata da yawa, ga wani hadisi da Imamul Bukhari da Muslim suka sake fitar da shi, annabin Allah ya ce, la tadkhulul mala'ikata baitan fihi kalbun aw sura, ko wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai hoto ko kare. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya ce, waɗanda suke cewa hoto haramun ne, halal ne a yanzu, hoto da aka ɗauka da fotografiya. Masu cewa halal ne a yau, ya ce, to da illan hoton zane da hoton da aka ɗauka yanzu, wanne ne fi fitowa, wanne ne tafi ba da illa, wanne ne kana gani za ka gane wane ne. Idan ka ga hoton Inyasi wanda aka ɗauka da kyamara, da hoton Inyasi da aka zana, wanne ne zai fi fita da kyau?
da hoton Tijjani da aka zana, da hoton Tijjani da aka ɗauka da kyamara, wanne ne zai fi fita da kyau? Kowa ya san hoton da aka yi da kyamara ya fi fita. Don haka ashe illan hoton ake duba ba maganan da me aka ɗauka ba. Shi ne ƙiyasin da na kawo maganan giya, da giyan da aka yi ta da inji hannu bai taɓa ba, da giyan da aka yi ta a zamanin manzon Allah ta gargajiya aka dama ta, wallahi duka sunansu giya ne. Yanzu kawai saboda an je an yi ƙwaya, ‘yar zamani sai ka ce ita ba haramun ba ne, ai a zamanin manzon Allah ba ita manzon Allah yake nufi ba, ai wannan ‘yar sachet ne, ai wannan giya ne ‘yar kwalba, sai ka ce halal ne, wannan wani irin ƙiyasi ne. Wallahi da akwai shugabannin da suke irin wannan shan giyan sosai, wallahi da waɗannan malamai, wallahi da sun halatta. Da sun ce musu wancan giyan, ‘yar zamanin manzo Allah ne aka haramta, wannan giyan halal ne. Wannan wani irin son zuciya ne haka. In da ku ɗauki hoto, ku ɗauki hotonku, amma maganan ku halatta, ku ci karo da maganan manzon Allah, wannan kuma ba za mu sassauta akai ba wallahi. Manzon Allah ya faɗa muna nan akan maganan manzon Allah. Wallahi duk yanda muke so, duk yanda al'umma suke son ɗaukan hoto, wallahi za mu gaya musu cewa hoto haramun ne. Manzon Allah ya hana, annabin Allah ya hana, don haka ba ma ɗauka kuma iyalanmu ba sa ɗauka. Don haka ‘yan uwa, ina jan hankali ku yi taka tsantsan da waɗannan malamai, neman abinci suke yi. Waɗannan malamai da suke ƙoƙarin sai sun mai da maganan manzon Allah ya damo halal, neman abinci ne, saboda shugabanni suna yi, sarakuna suna yi. Idan ka ce ma gwamna ya bar hoto ya zai da fasta, billboard ɗinsa da ake mammannawa ya zai da su, a falonsu da ake mammannawa ya zai da su, don haka halal ne a wajensu. Don haka ‘yan uwa, neman fada suke yi da neman wajen zama a wajen sarakuna da shugabanni suke halatta musu abin da ya dace da sauransu. Amma ku sani akwai hatsari, musamman irin kalmomi da Anas yake amfani da su, na nuna sokanci ko dolanci ko jahilci ga wanda ya haramta. So maganan fa yana koma ga manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam, duk shine fara haramtawa. Shine jagora da ya fara ce haramun ne, kafin wani malami ya biyo bayansa. Kullum kun fake da maganar Usaini, ga magana rajihi, ga magana na mafiya yawan malamai, kun kama magana guda ɗaya kamar ‘yan bidi'a kuna ta yaƙi da ita. Ga maganar manzon Allah hadisai burjib, magana hadisi fa, magana abin da ya shafi hoto fa ya kai a rubuta littafi akai. Wallahi hadisan hoto yawansu ya kai a rubuta littafi, ingantattun hadisai, amma ku yi ta kwana, kuma duka sura ne, kuma ka duba sunan, wancan fa aka ce masa hoto, wannan aka ce masa bidiyo, har a larabci sunan ba ɗaya ba ne, a turanci sunan ba ɗaya ba ne, a hausa sunan ba ɗaya ba ne, wancan hoto wannan bidiyo, a larabci wannan sura wannan bidiyo ko wani abu makamancinsa. Haka kowane yare sunan ba iri ɗaya bane, ya kake ɗauko abubuwa guda biyu kana haɗa su. Ita ‘yan uwa, matsala ta bidiyo abu ne kamar madubi, ita ana kiyasinta da madubi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa akwai almir'atu, madubi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana amfani da shi, a gidansa ana amfani da shi. Madubi shine wani abin da zaka ga fiskanka, kaga kana motsi, idan ka juya kana ganin ka kamar kai ne, hotonka ne amma kana motsi. Shine madubi. Manzo Allah bai haramta ba, to ɗaya yake da bidiyo. Shi kuma hoto wani abu ne wanda mutum yake tsaye tak, baya motsi, baya wani moving. Wannan shine bambancin su. Don haka kar a gwara kanka, kar a yamutsa kanka saboda neman fada a wajen manyan mutane da ‘yan siyasa, a ɗauko abin da manzon Allah ya haramta a nema a sai an halatta wa mutane ƙarfi da yaji. Wa menene? Saboda fatawan daga dutsen tashi ta taso. Saboda daga dutsen tashi ne aka fara karantawa. Yau inda wani malami ne cikin malaman ku ya karanta wannan hadisin, wallahi ba za ka yi inkari ba. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Yanzu kuna da wani mai shar'anta muku addini ne bayan Allah da manzon Allah? Akwai wanda ake ɗaukan addini a wajensa ne in ba Allah da manzon Allah ba? Ina magana ikirarin sunnan, cewa alkitabu wa sunna. Kana ta kewaye ana ce ma manzon Allah ya ce, kana ce Maliku ya ce, manzon Allah ya ce, Usaimin ya ce, manzon Allah ya ce, ai malamai sun ce. A'a,
kana da'awar sunna kana goma maganar manzon Allah da na wani? Ai a duniya ba ai dan da manzon Allah zai faɗa ya faɗa wallahi a haɗa maganar su ɗaya ba, babu shi wallahi. Manzon Allah ya ce hoto haramun ne, ‘yan uwa hoto haramun ne har zuwa ranar tashin kiyama. Ba ranar da za a halatta. Yadda giya ta zamo haramun har abada, to har abada hoto haramun ne. In za ka yi ka san haramun kake yi. Wannan kawai kai irin shegantaka da lalacewa da malamai suke yi a yanzu. Irin shegantaka da lalacewa da malamai suke akan hoto wallahi yanzu ‘yan siyasa ma ba sa yi. Wallahi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yadda malamai yanzu suka ɗauki hoto, duk yadda aka kai ziyara ayi hoto, duk yadda aka taru ayi hoto, duk yadda aka taru wallahi ‘yan siyasa ba sa wannan abu. Ƙauyanci akwai ƙauyanci abu a jikin abu, akwai gidadanci wallahi. Malamai sun mai da kansu kaman gidadawa ko ina hoto. Hoton da ya halatta shine hoto na passport, hoto na lalura, hoto na passport, ko wani hoto wanda ya zama na dole wanda ba yanda ka iya. ID card ko wani abu na office, to irin wannan ya halatta. Hoton jikin kuɗi ba yanda za ka cire, amma hoto da za a so a ɗauke shi na jin daɗi ‘yan uwa haramun ne. Don haka duk wanda ya halatta hoto ya sani ya halatta ne ma kansa, kuma wallahi sai ya tsaya a gaban Allah ya kare da hujja. Idan ya ce Usaimin ne ya faɗa, wallahi tallahi zai bayani wa Allah ranar kiyama. Dun ba a turo mana Usaimin ba, ba a turo mana wani malami ba, me yasa baka ɗauko maganar fatawan Albani? Me yasa baka ɗauko fatawan sauran malaman Saudiya? Iya Usaimin ne kawai ka sani saboda ya dace da son zuciyanka? Usaimin malami ne ba ma'asumi bane, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Amma wannan fatawan Usaimin din kuskure ce. Kuskure ne, ba daidai bane. Hoto haramun ne ƴan uwa. ‘Yan uwa ba tare da tsawaitawa ba, wannan turmi na ɗaya ne insha Allahu. Muna masa nasiha da ya tuba. Waɗannan kalmomi ne na kafurci, kalmomi ne na tawaye ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kalmomi ne na fito na fito da rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya faɗa kana haɗa maganarsa da na wani, kana ce wane ma ya ce, da hadisai ingantattu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu